Nu! Nu! Kamar yadda kuke gani masu kallonmu, wannan mota ce da take aiki domin tsabtace jihar Kano daga wannan hukuma ta tsabtar muhalli, wanda zuwa mai girma MD ambassador Alhaji Ahmad Haruna Zogo aka tayar da wannan motoci da kuke gani masu ɗimbin kuɗi, wanda kuɗinsu akalla ya ta sama miliyan 200, wanda aka wofantar da su ba tare da ana kula su ba tsawon lokaci. A yanzu haka gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf ta yunkura wajen tattala dukiyar al'umma, don haka ta ba waɗanda suke ganin sun cancanta da su kula da wannan dukiyar al'umma. Kamar yadda kuke gani, wannan mota ce da za ta iya aikin mutum 200 ita kadai a cikin kankanin lokaci, kamar yadda masana suka bayyana a sakamakon tattaunawa da muka yi da su. Gashi cikin yardar Allah ta tashi, wanda da an wofantar da ita ba tare da ma ana saurara ta ko ana kula ta ba, amma yanzu cikin yardar Allah gashi ana tayar da ita, za ta kuma fara aiki domin hawa titi da tsabtace jihar Kano kamar yadda gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf ta alkawaranta. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyanmu domin kawo muku irin abubuwan da ke faruwa daga wannan hukuma ta tsabtar muhalli da kwashe shara da adana ta jihar Kano, ƙarƙashin ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago. Gashi nan aiki ba dare ba rana, a waje aiki, a gida aiki. Wannan aikin hukumar kwashe shara kenan. A waje aiki, a gida aiki, duk inda kuka gani. Su kansu daraktocin ba a zaune suke ba, domin tsayawa suke tsayin daka domin su ga abubuwan da ke kai kawo. Gashi dai kuna gani, wannan darakta Dax ne da injiniya da suke guda, darakta admin and general services da TO, ana dudduba motoci domin ganin abin da ke kai kawo a halin yanzu. Wannan gwamnati ta yunkura, ba a tsaye take ba, su ma daraktocin ba a tsaye suke ba, kamar yadda shi jagoran tafiyar yake haka su ma jagororin suke.